Zamfara Allah ya kada dodo ko bai kasai ba Allah ya kada dodo ko bai kasai ba Sakkwato Allah ya kada mara birki ko bai kasai ba bukatar da mun ka roki Allah ya biya ko bai biya ba to Allah muna godiya gare ka ba mu da wani abu da ya himmimi godiya ga Allah to ku diba ku ga irin bakin ciki da gwamnan Zamfara ya sa mutanen Zamfara kusa ko wani irin bakin ciki don Allah su sun haka sai Allah ya kare shi saboda Allah ka saba ma ya kare ka inda ba a tsammani amma sai an ka rike mutane albashi ana nan ana ta kwasa kayayyakin gwamnati ana hita da su kwasa ta rashin kai kanka ka san dai babu ilimi cikin abin babu hankali babu basira yanzu duk inda yake ya rude in ka kalle shi jiki ne na zanzana kullun shi na bayan bola ne ba kun san abin da shi kadibi wai a yau mai mukami federal gamman don haka duk swatar da yi Zamfara ko da an yi mai petition an kai shi kotu inda yana da mukami federal gamman to abin zai zo mai da sauki muna roƙon Allah duk inda sauki yake ka Allah ya hada ka da shi wanda kacci amanan mutanen Zamfara muna roƙon Allah ya ƙara tona ma asiri yau fa ana maganar an swace sama da naira biliyan 180 matsayin bashi amma babu aikin biliyan 5 jihar Zamfara komi ya lalace ku diba ma'aikatan jihar Zamfara yanzu suna tagayyare akwai mai ɗa biyu akwai mai ɗa uku wai an kai jihar Zamfara halin da aka ciki na faɗa muku kambin talauci yana zagaya da Sokoto zuwa Zamfara in Zamfara ta ɗauka wa shekara Sokoto ta ɗauka wa shekara ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka Allah duk harkar da dodo ya shiga Allah ka lalata ta Allah duk inda ya shiga Allah ka jaye hannunka Allah wanda ya sa mutanen Zamfara cikin bakin ciki cikin su ne ya taimaki ƴan ta'adda sun kawa mutane kaskanci ya Allah muna roƙonka Allah ka yi mai sakamako da irin abin da yayi wai ku diba saboda rudewa wai basaraken da ya nada Ado Aleru sarauta ba kun san harko an yi dubara ba sai an ka ce an dakatar shi gwamnatin jiha bata sani ba to wai shi na yanzu gwamna ya sheka da gudu ya mai sa basaraken kun san dubarar gwamnati ta riga ta koce mai basarake an dakatar shi ana rantsar da sabuwar gwamnati basarake zai faɗi wa da an kai cewa wallahi ba ni na Ado Aleru sarauta ba mai girma gwamna ya bani umarni kuma mi ka nuna gwamna ya sa an Ado Aleru saboda kwamishina ne na tsaro kuna fahimta DIG Mamman Tsafe don Allah basarake ya tura shi wurin nadin sarauta ko gwamna umarnin wa kwamishinan tsaro umarnin wa ya kabi umarnin basarake ko umarnin gwamna to da DIG Mamman Tsafi an kai taron har jawabi yana nan jawabin yana nan duk mai so ya bincike ni in bashi jawabin ya jami DIG Mamman Tsafi ka cewa wai saboda sun dauki mutane kamar dabbobi sannan ciyaman na local government yanzu don Allah basarakin ya jawo ciyaman na local government ya jawo kwamishinan tsaro an ka ba dan ta'addar da a garin Kadisau jihar Katsina suna bida ta ruwa jallo ya kashe musu mutum 100 gwamnan Zamfara ya bada dama a nada mai sarauta muna roƙon Allah wanda kassa musu bakin ciki Allah ya sama Allah ya gwada muna an kama Ado Aleru yayi bayanin abin da a tsakaninku da alƙawalin da kai mai na a bashi sarauta da yadda zaka bashi gudunmuwa ya Allah ya tona muku asiri tare akwai magana sai wannan makiri na Sokoto jama'a duk abin da muka bukata gare Allah ya biya muna ko bai biya muna ba miyar bida ba takarar shugaban kasa ba mun ka ce Allah ya hana mai ko bai hana mai ba dan takarar shugaban kasa ya dawo DG na campaign don Allah an ci baya ko ba a ci ba yayi yawon duk inda ya yawo Allah ya kunyata shi ko bai kunyata shi ba ya dawo nan ya kama tallar gidigwa ko gida ne ba a sai gidigwa ba Allah ya kasa gidigwa ko bai kasuwa ba duk ina waɗanda an kasa sun kai ta zage-zage sun kai ta kazuha sun kai ta maganganu duk maganganunsu sun tafi ga banza don Allah mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba muna roƙon Allah ka ƙara sa mai bakin ciki yadda yawa mutanen Sokoto Allah ka yi mai haka nan yanzu ruwan sha sun gagari mutanen Sokoto yau ku zo ku gani matsalar ruwan sha saboda bakin ciki dan fidin din da aka yi ga azumi a ciyar da mutane wai takaicin mutane ya kaji missa ya kwada Allah ya kashe ka don zalunci kai to shi na an ka taho an ka hana don Allah yanzu mutane da azumi jalkar ruwa yanzu ba magana haka yaron kai ta yi makaranta ba jihar Sokoto jalkar ruwa kaga ƴan mata suna zuwa gulbi ɗiban ruwa don Allah akwai bakin ciki ko bakin ciki muna roƙon Allah yadda kai mummunar cikawa a siyasa muna roƙon Allah ya dabirta al'amuranka masu murna ce don Allah yanzu ya kamata wanda yayi hasara gwamna yayi hasarar shugaban kasa yayi hasarar ƴan majalisar tarayya kusan guda 8 duk ya rasa su yayi hasarar sanatoci guda don Allah wanga ya kamata yayi murna kuma yana gwamnan jan ai kamata ya ku ji kunya hitowa ku ce su Murtala Bello sun ga baya gare ku ba ta ko kai ba mu ganin bayan ku ba muna roƙon Allah ya ƙara gwada muna baya gare ku muna roƙon Allah ya ƙara gwada muna baya gare ku dukum da ana yi da sabuwar gwamnati ayi ruha tsakanin ku muna roƙon Allah ya wace wannan dukum ne duk mai nuhin shi muku kara ku taho a tafi tare da shi muna roƙon Allah ya dabirta al'amari dai wallahi zalunci na su zo su yi ta'addanci su kwashe dukiyar jihar Sokoto a koma ana dukum ne wai wani aka zuwa ana roƙowa ne don Allah a yahe to in ka yahe mai dawo mu da kuɗin jihar Sokoto subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka